Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode. Wasu abubuwa ne suke janyowa 'ya'yan Hausawa shiga lesbian? An tambayi wata budurwa wacce take lesbian ko ya aka ribace ta fara, inda ta ce gaskiya abubuwan suna da yawa, ta inda ta fara da cewa yawanci ƙawaye ne suke rinjayar mu saboda su muke tare da su kuma su suka san sirrin mu, sannan su ne na farko da suke iya mana abubuwan da a wasu lokutan ko a gida ma ba a mana. To iyaye kam suna taka rawar gani ta fuskar kin baiwa 'ya'yansu dama da za su fuskanci halin da suke ciki. To bayan haka kuma mu ma wani zubin da namu laifin, dan akwai alamomi da zaki ga ana nuna miki, don da kin ga kawarki dan a yawan taɓa miki jiki ko hannu ko kirji ko kuma ta ringa miki yabo kamar namiji. To mataki na farko shine ki kaurace mata ko kuma ki rage karɓar abin hannunta. Sannan idan da hali ki dinga nusar da ita, sannan ki dinga faɗa mata gaskiya da illolin haka. Sannan ki faɗa mata cewa ta dage da addu'a, ke ma za ki taya ta. Sai kuma ki ƙara tsarkake ranki da jin tsoron Allah da kuma ƙara sawa ranki nisantar hakan. Wayannan kaɗan daga cikin kenan, insha Allah komai zai daidaita. Muna roƙonka da idan wannan ne karanka na farko a wannan tasha, daga danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ku danna subscribe kan Giwa TV 24. Mun gode.